ya ji kanshi an kunna wuta, ranar kiyama Allah zai sa ya ci kwallon ka ya jawo ka, zai ce ya Allah rana kaza gidana mun kwana da yunwa amma gidan wannan makocin nawa babu shakka na ji an sa abinci. Allah zai ce ya zalunce ka azzalimi, duk da kayan shi ne, a je a ɗebo lada cikin akawun ɗin shi a baka. Wallahi sai Allah ya ma haka. Amma sai ya ta magana wai Najeriya akwai talauci, wai talauci bancin ga kuɗi nan bayyane. Illa dai yan mutane ne kaɗan masu kuɗin sun yi ƙaranci, masu kuɗin ne suke, tun da akwai kuɗin sai ga yan kaɗan ne, talakawa sun fi yawa, amma akwai kuɗi, imanin ne namu ya kusa wucewa kawai, taimakon ne kawai ba a so. Ko duk lokacin da ba a taimaka ma talaka, wallahi Allah bai saukar da rahama. Shi sa annabi yake cewa ku tausaya ma wayanda ke ƙasa, Allah da ke sama ya tausaya muku. Idan akwai talakawa a ƙasa sun shiga wani hali ba ku taimaka musu ba, kan ma ku yi tunanin Allah zai taimaka muku. Zabi ne Allah ya bayar, ku taimaki bayin Allah da ke ƙasa, Allah da ke sama wallahi sai ya taimaka muku. Kan ma ka diba dan Allah, ka ga magidanci ya kawo masara za a niƙa mai kwano 3 ba a ma surfa ba. In ka kalli kimar shi da mutunci sai ga ai ya fi karfin nan, amma ya zai sai ga duk da kuma saboda zaluncin mu, dan masaran da bai wuce kwano ba ko kwano 5 shi ma mai sulhe yayi zaluncin ya ɗebi nashi. Imanin kawai ba imani, ka bayan a sulhe sai ya daddake ya sai za a ya ɗiba da masaran da bisan ya ƙara ta sai ga ba gari dan kadan, shi ma wai kudi yake son yayi. To ta ina ne babu tausayi gaba da baya, ta ina ne kuma Allah zai tausaya muna? Wallahi jama'a Najeriya na cin wani hali, ya kamata mu ji tsoron Allah. Idan 500 kake da shi, akwai wani gida yana nan makocinka ne, ka shanta gidan shi ba 200, ko yaya ne ka ɗiba ka taimaka mishi, ko yaya ne ka taimaka mishi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in safiya ta waye, kowane safiya Allah yakan saukar da wani mala'ika a gabas. Idan mala'ikan ya sauka a gabas zai tabinka tun daga sallan asuba har zuwa sallan isha'i. Idan ka taimaki mutum 1 ko ka taimaki mutum 2, in dai za a kwanta sai mala'ikan sai ya bi ka, da ya ka gama taimakawa sai ya daga hannu sama sai ya ce Allahumma wudi munfiqa khalfan. Allah wannan wanda ya taimaka ma wani, ya ba wani, ko ya taimaki wance, ko ya yi kaza, Allah ka lullunka dukiyan shi ka bashi, Allah ka buɗa mishi ƙohi na alkhairi. Wallahi sai mala'ikan ga ya ma addu'a. In ko ka sake, akwai halin tun daga sallan asuba akwai mala'ikan da annabi ya ce zai sauka guda ɗaya da shi kuma yamma yake sauka, ko banza ka ce yamma kai ka san ba alkhairi. Duk su Amerikan nan matsiyata suna yamma, to daga yamma Allah yake saukar da shi, wallahi ta yamma yake sauka, yanzu annabi zai ta binka. Idan daga safiya har zuwa isha har za kana da halin baka taimaka ba, shi ma sai ya daga hannu sai ya ce Allahumma wudi musika talfa. Allah wannan mai rikewa ba ma shi ba, da wanda ya kama da shi, Allah duk hanyoyinka na alkhairi ka rike. Yadda ya kuntata mu sai ya takura ya hana musu, Allah kai ma kuntata mishi komai na shi gaba ɗaya ka rike. Kuma wallahi yau ma mala'ikun sun sauka, kuma gobe asabar suna nan zuwa. Shi sa idan kana da hali ko yaya ka taimaka. Wani waza ga abokin babanka ne fa, amma tun da ya shiga hali yanzu kai ne ka koma uban shi, sai ya zo ya same ka gida ya dan duka ya ce to kaza tun da Allah ya fifita ka ya daka ka taimaka ka bashi kawai. Shi sa da Yahudawa suke ce ba annabin gaskiya ne ya zo talaka, annabi Sulaiman ai ba talaka ya zo ba. Da ran annabi ya baci ya fara tafiya sai Jibril ya tare shi ya ce dakata, dutsen nan mi ka gani? Dutsen nan ya ce wanga dutsen Uhud ne. Sai ya ce to Allah ya ce in baka zabi, tun da ana maguri akan dukiya, in kana so cikin minti ɗaya za a mai da dutsen Uhud gaba ɗaya zama zinare duka naka ne. Ya ce ban bukata, ya ce ni wallahi da Allah zai ban dukiya zinare kamar dutsen Uhud gaba ɗaya zinare ne, ban bukatan ta yi kwana 3 hannuna ba rarraba ta rawa mutane ba. To kaga annabi rahama kenan. In ka tausaya, kai daga cikin abin da malamai suka ce, idan kana tausaya ma dan uwanka, to shirin mutane kan ma kai ba dole ma sai ka yi addu'a ba, taimakon da kake yi, addu'an da mutane suke ma shine kariyar shirin. Da wani ya ce Allah ya ruwa ma asiri, wallahi ya ruwa ma hakka mutu baka ta samun matsala, hakka mutu. Akwai suna nan
to amma da Allah ku diba, kana kasuwanci da mutum ya shiga wani hali, ka taimaka mishi. Idan ba ka iya bashi kuɗi, ka ɗauki ɗawainiyan kuɗin makarantar yayan shi. Wani kuna kasuwanci da shi amma rashin lafiya ya kama shi, wasa har rashin lafiya ya canye shagon. Yanzu yana gida bai iya fitowa. Wani laifi ma Allah ne ya ga dama ya jarabe shi. To ya kamata irin wannan ba sai zakka ba. Idan ka samu sawa ƙarshen wata duka, ka auna masara kwano 20, shinkafa kwano 20, ka tallaba wannan ka je ya kai ka dan samu 5,000 ka bashi. Wallahi idan kai wannan sai Allah ya ruwa maka asiri. Idan kai irin wannan sai Allah ya ruwa maka asiri. To amma sai ga ina mun riga mun manta, sai ka ɗaukawa ne ya mutu, yana gida bai da lafiya. Musamman ma yadda ake yayin hawan jinin nan. In ka ga mutum da hawan jini da sauki, amma yana hada da ciwon suga, to ya shiga wani yanayi kenan. Shi sa sahabbai suna da kokari wurin taimakawa. Shi yasa Allah ya yabe su, yace radiyallahu anhum wa radwan. Wallahi mutumin Madina ba a taba samun irin shi. Mutum zai bar garin Makka, in ya bar garin Makka sai ka zo bakin garin Makka zaka wuce da shanu da raƙumma, sai Abi Lahab ya ce ku tare da Abu Jahl. Ina za ka? Zan je Madina. Wa za ka bi? Zan bi Annabi. To ba matsala, ba matsala, zaɓi ne a addini. Tunda ka zaɓi musulunci ba za mu hana ka ba, amma ka ba mu tarihi da uwarka ta yaye ka da wando pant, ka ce a sai ce to mun ma huwa kayan da ke cikinka ka wuce, amma da matanka da dukiya na Makka ne, don nan ka same su. Ka zaɓi guda, dukiyanka da mata ko Annabi, sai ya ce Annabi. Wallahi sai ya bashi, kowa ya san daga garin Makka zuwa Madina ko da mota tahiya ne, wallahi ƙasa suke tahiyar nan ƙasa. In mutum ya haɗe da zaki ya gaba yan shi ba ya ɓoye cikin kogo, in zaki ya wuto, wallahi ƙasa suke tafiya. Kuma duk wannan imanin nasu, kafin su shigo Madina, mutanen Madina nasu ya lunka nasu. Mutum zai tsaya garin Madina har ma rikici suke, sai su zauna, bako na shigowa sai ya gana rikici kan shi, ni gidana zai zauna. Idan ya zauna gidanka sai ya tambaye shi, shanunka nawa kaza ne, matanka nawa kaza ne, sai ce to yanzu gidana na raba juna baka rabi, don bai yiwa kana gidan kanka ka dawo gidan aro. Gidana sai ya ce na baka rabi, shanu sai ya ɗibi kamar 100 sai ya ce na baka, sannan kuma aure shi zai neman ma aure kuma ya biya su daki kuma a daura. Wallahi shi yasa Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radwanu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Shi ba kaman Madina imani, wallahi ba kaman mutanen Madina. Shi yasa Annabi yake cewa in mutum ya ga zai iya yi kokari ya mutu garin Madina. Sabbai suka ce dan me? Ce duk wanda ya mutu garin Madina sai na cece shi zuwa aljanna. Duk wanda ya mutu garin Madina, Annabi ya ce zan cece shi zuwa aljanna. Shi yasa Hausawa suka mai da garin da babu dan wuta sai bako, ko baki akwai yan aljanna. Tunda in ka je ta aiki haji ka mutu ba shikenan ba, amma duk wanda ya mutu garin Madina, Annabi ya ce zai cece shi. Har ya ce hubbul ansaru alamatul iman. Ka ji kawai kana son mutanen Madina, to yana ba da ansa kana da imani, da Allah baka shiga aljanna ba. Annabi ya ce ka ji kawai kai mutanen Madina ba su maka ba, Annabi ya ce to ga dukkan alama kana da alamar munafici, da wahala kai in ba da muta ba. To kaga irin wannan ɗabi'an jama'a shine ya kamata mu yi hankuri, mu dunkule, mu ɗauka, a rinka tausaya ma juna. Yan kasuwa sun shiga wani hali, duk mafi yan kasuwa ku kula da kyau, ku bincika su, za ga in dai ba babban mai ƙarfi, yan kananan da ana da yi ne, yan kananan nan ana da yi ne kawai. Manyan masu ƙarfi su ne masu ƙarfi. Ma'aikatan gwamnati ƙarshe kenan, duk dan ma'aikacin gwamnati karami shi ya iya kawo wahala kenan, bai da da ne za a ga bambanci, ba wani bambanci, saboda kafin albashin ya zo ya ci rabi bashi, wani lokaci ma kafin ya zo ya riga ya canye bashi, ko ya zo na mutane ne. To kaga dukkan suna neman a taimaka musu. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma yan uwanmu, mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma yan uwanmu. Akan son juna, akwai sahabin da ya bar dinari a gidawa, ko da ya zo ɓarawo ya ɗauke, amma da ya shigo masallaci yan kan sallah sai ya kama kuka. Aka ce lahiya, ya ce ɓarawo ya shiga gidan shi ya mai sata, shi abun da yake ma kuka ba abun da aka sace ba, yana son ya ga ɓarawon ne, kada dalilin dinarin shi shiga jahannama. Shi yana so ya gan shi ne ido da ido, ya ce wallahi ya yage mai ya bashi, saboda ya san musulmi ne dan uwan shi. Kamar ku diba yanzu mu idan Allah arewacin Najeriya, mu ne ke kashe juran mu waje kanmu.
in an ce ai kai hari na an kai hari ba Sunday bane ba Jacob bane ba Cikuma bane, wallahi musulmi da musulmi mu ke kashe kanmu da kanmu. Me ya kawo wannan? Son duniya. Ko duniyar nan dole a barta. Kai ka san ka shekara 40 ka san dole ka barta. Duk lokacin da ka yi aure matanka ta haihu aka zo neman auren diyarka ta yi aure ta je ta haihu ta zo da jika baya ka ɗauka kana wasa ƙaryanka ta gari ba abun da ya rage ma. Wato kana wasa da jikan ka ko shikenan ana baka hasa zaman ka na duniya ka fara shiryawa kawai tunda har ka samu jika. To wannan tunani ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai masallatai da yawa Mina, amma sai ga ana neman 10,000 sai ga an kasa da 10,000 a ce za a sai ma a ce za a gyara fanka kaza ta za a ce da an ce a taimaka sai ga wani ya sa hannu. Ku kula da mu da kyau, mafi yawan mu in za mu ba da abun kwarai ana ganin shi in 500 ne 1,000 za ka kasa, amma saboda renin wayo an rena ma Allah wayo. Wani sai ya ɗauko naira 10 wani 20 in an ya sai ga ya mace ta gam sai ya sa akwati. Allah ya sa abin da ka bayar, duk abin da za ka Allah ya riga ya sani. Shi sa duk taimakon da za ka yi ma ka yi shi ɓoye ba a sani ba. Wallahi idan ka taimaki ɗan uwanka ɓoye babu wanda ya sai da kai sai Allah. Ya annabi ya ce ranan kiyama idan aka sako rana kusa ga kanmu kai na tafasa, wallahi za ka ji ka cikin wani irin AC. Ka yi mamaki sai ya tuna ma ai rana kaza ka ba wa wani masara, ka tuna rana kaza ka ba wani kaza, sai Allah ce to tun da ka boye babu wanda ya sani yau na sanya ka cikin innuwa tun da babu wata innuwa sai tawa. Wallahi da ka zo nan hili ka ɗauki kuɗi ka ba wani gara ka same shi a gida ka bashi. Taimakon nan na boye Allah madawakin sarki yana ji da shi. Daga kowan mu an ya san abin da yake a hannun shi. Ka taimaki addinin Allah amma ka tabbatar da ka taimaki yan uwanka musulmi. Wasu mu sai ga an kawata masallaci sama da ƙasa duka tayif ne an sa, to amma sai ga an bar liman din kullun yana kauli da ba'adi saboda batun cewa ne ga masallaci ya ginu ga liman da zai jagoranci masallacin ba bayani, tunane yayi yawa. Ga fa masallaci ya ginu, shi yasa za ga wani lokaci an zo wurinka a ce wallahi malam yana da matsalar 20,000 saboda an ga masallacin ya keru, ana ganin yadda ya keru shi ma imamin ya keru. Don ma rashin ganewa da kallon siffan mutum za ka iya ganewa akwai matsala ko ba matsala. Daka mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma junanmu, mu sani ko yau ko gobe wallahi za a mutu. Ba wai ina din ko ni ina kamfe kaina bane, ko ina ne ko Bauchi ne ko Maiduguri ko ƙauyen ku da Kabaro ka san akwai matsala ka yi hankuri ka je ka taimaka. Ku manoma magana na ƙarshe da yawa akwai manoma a nan. Idan za ka fitar da zakka ka san talakawa kada ka rinka dubaru waɗanda ke ma aiki a gona wai su za ka ware kana basu ka ce ka ba da zakka, ya halatta ka basu amma Allah yana amfani da zuciyanka ne. Idan kana cutar su kana naɗewa da lokacin zakka ai su kake ba, ai su ma suna karuwa da kai, Allah ya riga ya sani. Daka idan ka yi noma ka tabbatar da ka fitar da zakka ka ba wayanda ya kamata ka basu. Ba dole bane kana noma sulaja kana noma bidda ka dauko ka kawo nan, can inda kake noma ta akwai talakawa can ne Allah ya ce ka basu. Ba wai sai ka dauko ba ka zo ka dauko ina zaka je da shi. Kuma cikin ma akwai masu kuɗi, kuɗin zakka bai wuce miliyan 1,700,000. A ji tsoron Allah ya fitar da zakka. Idan baka hitar da zakka ba ranar tashin kiyama idan kuɗi ka tara takardan kuɗi da su za a rinka yi ma ayon na wuta, ayon takardan kuɗi za ta koma wuta tana yi ma ayon ko ina a jiki. Idan shanun turawa ka san ka tara ranar kiyama za a kwanta saman kanka za a tsaya sai an gama hisabi, kuma suna tafiya idan suka yi tafiya suka kai karshe haka za su dinga dawo har sai ya zuwa kanka. Idan zinare ka tara ranar tashin kiyama maciji zai zama ya lawaiwaye ka sai ya zo wurin idon ka sai ya ce ma ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyanka ni ne abin da ka tara. Daka ya kamata mu ji tsoron Allah. Mutane suna cikin wani hali, gwamnati ya kamata ita ma ta taimaka, mu nata ne, gwamnati matsayin uwanmu ne, duk abu ta san za a samu al'umman ta su zama an tsaya tsaf, ya kamata a ji tsoron Allah a taimaka. Duk wani hanya da ɗan adam zai samu sauki ya kamata a ji tsoron Allah a taimaka.
shugabanni ku ji tsoron Allah ku taimaka. Mulki ba komai bane. Wasu sun taɓa yi, yau babu su. Wani na nan raye ba a yi da shi, wani ya riga ya mutu, wani kuma bai da lahiya, wani ma ba san inda yake ba. To haka rayuwar duniya take. Duk abin da za ka yi akwai 'yan shekarun da aka tsara za ka yi, idan shekarun suka wuce ka riga ka gama. Wallahi nan masallacin nan shekara 50 mai zuwa guda kawai za su rage nan, ko muna so ko ba mu so wallahi sai mun wuce 50 masu zuwa nan cikin mu ɗaya za a samu. Don duk wanda ya 50 ba dole bane ya kara 50. Annabi ya riga ya faɗi, ya ce ƙarshen duniya zai zo, al'umma na wanda ya daɗe duniya, in kun ga mutum ya yi 60 ko ya yi 70, annabi ya ce shi ne wanda ya daɗe. To ka yi 50 saura nawa, an ce za a kara 50 ina? To ka ma yi 50 a Najeriya kana talaka, in ka ce za a kara 50 ai ka ce ma da ɗiyanka, tun da wahala za ta yi da wahala. Ina za su da kai? Su suna wahala ko suna wahala? Gara ma ka wuce. To bi ne nan waninka ka yi 50 cikin talauci kuma ka kara 50? Sai ma yi to da kai ɗaki kenan ana shanyawa a rana fa, ka zama wahala kenan. To shi yake baka sa duniyan kayan banza ce. Wallahi aikin banza ce duniya, aikin banza ce. Amma ka lallaba da dubara, ka rike Allah da manzon Allah, ka yi ibada, wallahi tallahi kana mutuwa an gama. Ku kalla idan mutum na aikin alkhairi ba a taɓa mantawa da shi. Ku karanta suratul shuara, da an yi magana za ka cika rayuwa kenan. Allah ya ji kan Alhaji wani da Alhaji wani da rayu, kaga ka fa mutu amma ana faɗin alkhairinka. Allah dai ya ji kan Alhaji wani. Me yasa ake ta maimaitawa? Me yasa ba a mantawa da Sardauna? Me yasa ba a mantawa ta Fawa Balewa? Irin su Aliyu Makaman Bidda, irin su Malam Aminu Kano, wai me yasa ba a mantawa da su? Wallahi aikin su ne. Idan kai aikin kwarai har tashin duniya ba a mantawa da kai. Idan kai dan kasuwa ne kana sauwakawa kana taimakawa har tashin duniya ba a mantawa da kai. Ai annabi ya ba labari, akwai wanda aka sa kabari, mala'iku suka yi ru kan shi su yace ku dakata, suka ce bai taba aikata alkhairi ba. Allah ya ce ni dai na ce ku cire hannun ku bashi na bashi, suka ce bai taba aikata alkhairi ba. Allah ya ce ku bashi. Kun san abin da yi? Suka ce ya ce to wannan bawan Allah wallahi duk wanda ya ba bashi in ya tura hansu zai ce in kun je kada ku bude mai wuta, idan babu ku yi hankuri ku bashi lokaci, in kuma ya zo sayin kaya sai ya ce ku sauwaka mishi. Allah ya ce tun da yana sauwaka ba dan adam, ni ban son a taba shi, ku wuce na ma bashi aljanna. Kaga bai taba yake na alkhairi ba, bai taba yake alkhairi ba, amma tausayawa. Doka idan muna tausaya ma juna, wallahi tallahi za mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ko dabba ne muke tausaya ma, so mu ya sa al'umma ne muna da matsala. Shi yasa Allah ya kawo abubuwa na lada. Ka sayi kajin turawa guda 200 za ka yi kiwo, Allah ya ce tun da sayarwa za ka yi, duk ruwan da za ka ba su a rubuta ma lada. In ka ba su abinci a rubuta ma lada, in ka share musu ɗaki a rubuta ma lada, in ka duk abin da ka musu fa sayarwa za ka yi, kuɗi za ka nema.